idan kuma Allah ya sa kuka yi aure, to ku yi rayuwar aure ta gidan miji tun daga farko, irin yadda kuka je Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da Nana Khadija da Nana Aisha, Nana Hafsa, Nana Maimuna, Nana Safiya, Nana Juwairiya, Nana Zainab, Nana Ummu Salama, Nana Ummu Habiba. Duk waɗannan matan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka ji irin yanayin zamantakewarsa da su, da haƙuri da wahalar da suka sha a rayuwa, kuma ba su ba da kunya ba, har sun kai lokacin da Allah ya musu alkawarin idan suna son duniya za a ba su duniyar, umatti kunna, Allah zai ba su duniyar. Kuma Allah bai ce idan sun zaɓi duniyar za su shiga wuta ba, a'a, za a ba su duniyar su more, su dai za su bar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda nan ba daɗin duniya, amma dukkansu suka ce sun zaɓi zama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sha wahala tare da su a gina al'umman nan. Haka suka yi haƙuri. Zaman gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam din nan zama ne na haƙuri da sadaukarwa, ba zama ne na jin daɗi da yalwata da abin nan da samun fantamawa irin yadda ake so ba. Kowace mace kuma a duniya tana son jin daɗi, ba su samu wannan ba, amma haka suka haƙura. Waɗansu su ƴaƴan ƴan gata ne, waɗansu su karan kansu ƴan gata ne, waɗansu su masu kuɗi ne, amma kuɗin nasu da na iyayensu duk ya ƙare a hidimar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiya wanda babanta ya bata, saboda da babanta yana da dukiya. Farkon zuwan su Madina lokacin dukiyarsa tana nan, ta taɓa ɗaukan kuɗinta da kanta ta biya kuɗin mutum lokacin da ake neman yanci wa Barira, ita ta biya da kuɗinta. Amma daga baya wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo gidanta, ce akwai abun karyawa, ta ce babu. Ai in tana da shi ba za ta hana manzon Allah ba, irin tsananin son sa da take yi. Cikin matansa wanda suka rasu daga farko Zainab bintu Huzaima ummul masakin, tana da kuɗin da ita da kanta ta ɗaukewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta dafa abinci duk a ɗauka ana rabawa miskinai, waɗanda suke waje da waɗanda suke masallaci, ahlus sufa. Ta zo ta rasu da dukiyar da Nana Khadija da take da ita, amma ta yi haƙuri, aka zauna da ita lokacin da aka zo ana cin ganyen dabino, ana cin ganyen sidir, ganyen magarya, a ci a sha ruwa, a yi haƙuri. Saboda rayuwar suna so su taimaka wajen gina al'umma, suka ce sun zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ta fi kowa bukatar a ce ta more ita ce Nana Aisha. Budurwa ce, yarinya ce, lokacin tana cikin ganiyarta, kuma ita aka fara tambaya, kin zaɓa? Ai ba ce za a tsine mata in ta zaɓi ta koma gida ba. Ta ce ta zaɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa daral akhirah, da lahira, ta fasa duniya. Sannan kuma idan kika ci gaba da zama a gidan miji har Allah ya sa kika ɗauki ciki zuwa lokacin da zaki haihu, shi kuma ki koyi da matar Imran alaihi salam, mahaifiyar na Maryamu alaihi salam, tun daga lokacin da ta ɗauki ciki, inni nazartu laka ma fi batni, ya Allah tun cikin nan yana cikin ciki na yi maka alkawarin abin cikin nan naka ne, mai hidimar ka ne. Kowa in ta damu da ɗanta zan yi masa kwalliya, zan yi wane ne ɗauke shi. Ita tun yaron ba ta haife shi ba tana cewa ina so in haihu ne wanda zai yi hidima a cikin ɗakinka mai alfarma Baitul Maqdis. Damuwarta kawai kenan, ta samar wa Allah wanda zai bauta wa Allah, ta samar wa al'umma wanda zai hidima wa al'umma. Haka ta yi akan wannan cikin har ta haifi cikin. Tun kafin ta haifu tana ta masa addu'a, kar ka sa shedan ya hana ni cimma manufata, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Shine sadaukarwa irin ta uwa. Sannan idan yaro ya fara tashi, ya fara girma, ki koma cikin Al-Kur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki koyi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiya wa Nana Fatima, Nana Zainab, ɗayansa Zainab babbar yarsa, Ruqayya, Ummu Kulthum, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da shi da Nana Khadija da abinda bayan ta rasu ya dora akai na maganar tarbiyarsu. Yana zama annabi, Allah ya naɗa shi, bayan wa'azin da zai na gama gari haka zai rika bin ƴaƴansa ɗaya bayan ɗaya
ya Fatimatu binta Muhammad anqidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ki cetar da kanki daga wuta. Bai sakalta ta ba, damuwa kawai ta yi addini. Haka ya auren ta gidan Sayyidina Ali, ba a kai ta da komai ba. An zo za a yi auren ma Sayyidina Ali, kudin sadakin ma da zai samu dama ya bayar, ai ita matsayinta ta kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tace a cikin sahabban da sai a samu inda za ta je ta huta, sai a rata da Sayyidina Ali ko sana'a bai da shi. Sai da ya ba da jinginar silkensa kafin ya samu kudin da zai biya na kudin sadaki. Aka zo walima, Annabi ya ce sai ya yi walima, shi kuma bai da kudi. Abokai ne suka hada kudin da za a yi masa walima. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ta gidan miji. Ta je ta zauna a gidan mijin, ba kayan gara aka yi mata ba. Ta zo tana roƙo a bayin nan da ake da su, babu bane, a bata ɗaya wanda za ta je tana taya ta aiki ya mata yawa. Wahala ta mata yawa, ga tarbiyar Hassan da Hussein, ga dafa abinci, ga aikin gida, ga hidimomi, ga shi tana son isasshen lokacin da za ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya fi miki akan in baki wannan shine subhanallahi alhamdulillahi Allahu akbar. Shi tarbiyarsa addini kawai. Har ki girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa mace tana hannun tarbiyar iyayenta ne har ta je gidan miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi ya je har gidan, ya je mata nasiha da ita da mijinta. Aka yi rinka sa ido akan al'amarinta har lokacin da ya bar duniya. Za ta taso ta zo gida, in ya zo kullum nasiha ce, in ya bi ta har gida kullum nasiha ce. Da wannan shi zai nuna muku har ka bar duniya, mace matsayinta shine ka yi iya ƙoƙarinka da za ka yi da amanar da Allah ya ɗora maka nata, domin ita kyauta ce ta musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya rene ‘ya'ya mata guda biyu har suka kai balaga, har ya aurar da su, ko kuma rayuwa ta raba, ya yi iya ƙoƙarinsa a kan hanyar Allah, to waɗannan sun zama masa garkuwa daga shiga wuta. Ai ‘ya'ya maza ma za su yi maka amfani. Ai ‘ya'ya maza ma za su iya zama masu jihadi, mata ba sa jihadi. Ai ‘ya'ya maza za su auri matan har guda 4 su rike su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi haka akan ‘ya'ya maza ba, sai ce akan mace, saboda su suka fi bukatar inaya khasa, kulawa ta musamman a wajen tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da ‘ya'ya mata guda 3 ya haƙura da wahala a kansu, ya haƙura da ciwonsu, ya musu jinya, ya haƙura da daɗi da wahala, ya yi ta ɗawainiya a kansu har suka girma, ya musu aure, za a bashi aljanna. Sai wani ya tashi ya ce biyu a wisnatan, biyu fa. Annabi ya ce a wisnatan har da biyu ma. Wani ya ce an wahida, idan ɗaya ce fa. Annabi ya ce an wahida, ko guda ɗaya ma. A bai kai 5 ba. Saboda haka wannan ya nuna cewa muhimmancin ya mace a addinin musulunci muhimmanci ne mai girman da ya kamata dukkan ku mata, idan Allah ya ce namiji ya kula da ku, to min babu aula ku kula da junan ku. Idan kika haifi mace, kin haifi irin ki ne ba, don Allah kowa ta dora wa kanta a sami, ta ce a yanzu da ban yi aure ba, zan yi iya kokari na in yi rayuwa irin yadda kowa idan ya ganni zai ga cewa wannan 'yar tarbiyyar addini ce, sannan Allah zai iya yaba ni. Ihdahuma tamshi ala istihya. Ki zama ɗaya daga cikin al'umma da idan kina tafiya, in kin fita waje zaki wakilci abin da Al-Kur'ani ya ji. Sannan idan kika yi aure kuma ki yi tunanin ya zaki yi rayuwa irin yadda kika ji sahabbai da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu da mazansu. Idan Allah ya baki ki yi kokari ki yi irin yadda matar Imrana ta yi akan Nana Maryamu, har Nana Maryamu ta zama wato wa ummuhu siddiqa. Allah ya kaita mazan, Allah ya kaita darajar da yawa daga cikin su maza ke iya kaiwa wannan matsayin, saboda tarbiyar mahaifiyarta ce tun farko.
idan har namiji za a bashi aljanna idan ya yi tarbiyar mace, ke kuma fa da kika yi tarbiyar yar uwarki, ribar duniya da ribar lahira. Idan namiji ya yi tarbiya wa mace ai ba jinsin sa yawa tarbiya ba, yayi ne don wani, ke kuma kin yi ne don kanki. Kuma kamar yadda kuke cewa sirrin ya mace na ya mace ne, ke kika fi kowa sanin me ya dace da ita mace, saboda in akwai wahala kin sha a baya, kar ki bari ita ta sha. Idan ke ta gari ce, ki samar mana da irinki. Idan ke ba ta gari ba ce, ki samar mana da wadda za ta share mana hawaye akan ke abin da baki yi ba. Allah Ubangiji ya yi muku albarka. Allah Ubangiji ya sa ku zama ababen yabo a wurin iyayenku, ababen yabo a wurin ƴan uwanku, ababen yabo a wurin mazajenku, ababen yabo kuma a wurin Allahu Rabbul Alamin. Allah Ubangiji ya sa ku zama mata na gari irin waɗanda za su samu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin irin waɗanda zai alfahari da irin su a cikin al'ummarsa a gaban annabawa. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.